annabi ne ga darar halitta baban Fadima Zahra. Sanyi maganin zafi, annabi ne ga darar halitta baban Fadima Zahra. Da farko na kira ahadin sarki kalikin sammai, yabo ne nan nake so na rera rabu da damuni shimmai, na tsaro baituka ga ma'aiki annabi magurar masanai, ilahi malikal mulki ka tsaya mini dan isar bishira. Ya rabbi salatukan da kake ka kare wa rasulillah, da alaye da sahabai da waliyyin rasulillah, da barhama gausu mai Allah waliyi dan rasulillah, gaban ku na zo na yola da biyu ku kai ne ga sayyidul bishira. Sanyi maganin zafi, annabi ne ga darar halitta baban Fadima Zahra. Yanzu fa za na fara batuna ya jama'a mu saurara, ma'aiki katimul anbiya ya bayyana zashiri karara, shine nan annabin karshe baban kasim mutum kubura, a san da ya zo ma'aiki na kafirci ne ake karara. Abu Zara dai fa ya ji ana ta batun Mahamudiya bayyana, Abu Zara she ya je shi Maka, ya je shi wajen ma'aikina, ya tahi ya je hitan Ka'aba, kalmar shahada ya nuna, Qurayshawa suka yi yauta suna dukan Abu Zara. Sanyi maganin zafi, annabi ne ga darar halitta baban Fadima Zahra. Sau uku dai suna dukan shi yana ta kiran gafurilla, ya gane kaliki ɗaya ne kwalejal shi ya yi rasulillah, ya tahi ya je hitan ƙauye ya wayar duk da su Allah, ya ce musu annabin Allah ya bayyana zashiri garara. A nan kuma sai Qurayshawa suna kin san ma'aikina, suna zambo da makirci da kiyayyar kin masoyina, ilahi she ya aiko mala'ika Jibril sarkina, ya ce wa Habibu kai hakuri ba mai tsananin zafi, annabi ne ga darar halitta baban Fadima Zahra. mala'ika ya ce wa rasulu dukkanin su babu basu, ya bula hannu ya jefa ido ya bula ciki ya kaufa da su, a nan kuma she ya nuna musu kowa ya taba hiza ya gasu, ma'aiki dai jakada ne manzo ne sai ya bishira. Amma kuma gashi mun bar shi haba jama'a musa lura, akan sabarabu zai kau da mu hada hawiya sakara, ina kuke ne dukkanin jama'a maza mata da yan yara, imamullahi za mu rike mu tsallake hawiya sakara. Sanyi maganin zafi, annabi ne ga darar halitta baban Fadima Zahra. Ta bishiya da tsirrai ma annabi ne ga dararsu, hata malakai da ruhanai annabi ne ga dararsu, hata annabi Musa ma annabi ne ga darar shi, hata annabi Isa ma annabi ne ga darar shi, hata annabi Yusuf ma annabi ne ga darar shi, hata annabi Nuhu ma annabi ne ga darar shi, hata annabi Sulaimanu annabi ne ga darar shi, din mulkin Sulaimanu annabi ne ga darar shi, din mulkin Sulaimanu annabi ne ga darar shi, nabi sayyidul bishra. Sanyi maganin zafi, annabi ne ga darar halitta baban Fadima Zahra. Amma kuma gashi mun bar shi haba jama'a musa lura, akan safarabu zai kau da mu hada hawiya sakara, ina kuke ne dukkanin jama'a maza mata da yan yara, imamullahi za mu rike mu tsallake hawiya sakara. Domin kuwa rabu na ji ya ce ma'aiki ne ga darar shi, ya sanya shi da sunan shi Habibullahi sirrin shi, a sannan she yayo haske ya ce hasken ma'aikin shi, a hasken nan aka yi rana a Sanyi maganin zafi, annabi ne ga darar halitta baban Fadima Zahra. a san da ilahu yayi hakan duniya fata hidati, ba minti ba babu sakon ba haske bare
zati amma kuma gashi ya samu zuwan ka nabiyatul abadi ai dole na turkusa ne na dambar hababi ka sayyidul bishira shekaru 70 yana yin ayyukan bauta tun ba akwai yake yin ayyukan bauta wuri na a gane isar habibi annabin bauta ta silasta ake ruwan shuka ka noma har kake gyara sanyi maganin zafi annabi ne ga ranar ta baban fatima lahi na ta kai kuma kai kana hangen jama'ar ka kana son mu a kullum kai burin ka mu daina yin hauka amma kuma gashi mun bujire mun bar hanyar da barikin ka haba jama'a musa lura mu kankama sayyadul bishira a ranar lahira shi ne nan za ya zama bagatan mu dukan kowa ta kansa yake ba mai iya buɗe baki kum a ranar babu mai ceto shede mahamudu zabon mu halan duka sayyadul kauni na gaban gaba sayyadul wara sanyi maganin zafi annabi ne ga ranar ta baban fatima nan gun zana sa aya masoya na gumun uzuri kaunar mahamudu ce fatasa a kullum nake ta yin shi'iri ni ne nan ahmad naku sai ya saya mai yaban bashari in kiya ana ce mini na fatima ya ga albishira Allahumma salli ala ruhin Muhammadu fi arwa'ihi wa ala jasadi fi ijsadi wa ala qabli fi quburi kun saurari wannan kisa daga bakin Ahmad Saya karkashin zawiyar malam awwal masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam